Barkanku da zuwa tashar mu mai yaɗa tarihi irin na ƙasar Hausa. Da farko sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Za mu dinga kawo muku wannan tarihi na ƙasar Hausa ne a wannan tasha tamu ta Nura Action TV. Tarihin ƙasar Hausa dai yana nuna yanda kake kai malam Bahaushe, ka ga asalinka ka san kuma yaya kake. Wannan ce ta sa muke so mu dinga ba da tarihin don sabida mutane su ringa tunawa da 'yan baya da kuma irin gudunmawar da suka bayar wato a zamansu na wancan ƙarnin. Idan kana so ka ba da tarihin ƙasar Hausa za ka taɓo ƙasashe daban-daban wanda suke jone da ƙasar Hausar. Kamar misali ka iya cewa ƙasar Sudan, ƙasar Misira, sannan kuma ka ce kamar irin su ƙasar Nijar da dai sauransu, wanda wani irin tsatso ne wanda yake tare da kuma irin yadda aka dinga yin kasuwanci tare. Akwai abubuwa da dama na jan hankali da kuma ban mamaki a cikin irin wannan tarihi, inda za ka ga mutane masu kirki da marasa kirkin da kuma waɗanda suke ga su nan dai haka, masu jarumai da matsafa da dai sauransu, wanda idan kana jin tarihin za ka ji kamar ƙirƙirarsa aka yi, amma dai an yi abubuwan a wancan lokutan. Mutane da dama irin wanda suke musulmai da kuma maguzawa, wato wanda ma ba su da addinin sai dai suna bautawa tsafe-tsafe ne, za ka ji irin yanda halinsu yake. Da dama dai a wancan lokacin mutanen da suke mafiya kirki sun fi yawa a wannan lokacin. Sannan kuma yawan tsafinka yana sawa a ji shakkarka ko kuma a rinƙa girmama ka. Yawan tsoron Allahnka ma yana sawa a ji shakkarka kuma a rinƙa girmama ka a wancan lokutan. Da farko dai tarihin malam Bahaushe ya faro ne tun kafin lokacin da ake da ilimi, kafin ma a ce ana da ilimin addini inda ake rubutu da ajami da sauransu, inda musulunci ya shigo. Duk kuma wannan shigowar da musulunci ya yi, ya shigo ne ta hanyar kasuwanci da ake yi da ƙasashe irin wanda na lissafa a baya. To yau za mu fara ne da tarihin ƙasar Hausan, kasancewar idan ka ce ƙasar Hausa sai ka dubi sarakunanta yanda suke, sannan idan ka dubi shugabannin yanda suke, za kuma ka duba yanda mutanen suke, ba irin na yanzu ba. Ita dai ƙasar Hausa za mu fara ne da irin yanda aka fara sawa Kano ta zama wato birni ma. Da farko dai ita Kano a wancan lokacin tana da yawan ƙauyuka ne da kuma ƙasar noma. Gidajen dai a irin yanda tsarinsu yake a wancan lokacin, 'yan kaɗan ne wanda suke da gida na laka, wato gidan da aka gina da bulon ƙasa. Yawan gidajen dai akan ɗan yi bunu ne a tari a ciki, inda za a yi yanta a gyaggyara. Wasu kuma da dabara ta ƙara zuwa sai ya kasance idan sun yi wannan bunun suka yi yanta suka saka suka rufa, sai kuma a bi a yaɓe bunun, inda daga bisani kuma aka fara ƙoƙarin a yi bulo inda kuma ake ginewa. A wancan lokacin dai an fi ga yanda ake yin bulo, wato wanda ake kira da tubali. Shi dai tubali ana duddunƙula shi ne haka, wannan duddunƙulawar da ake yi shi ake ɗauka, kuma bayan ya sha iska a rinƙa sassakawa, sannan kuma a rinƙa ciccike shi. Wato gini ne mafi ƙarfi a ƙasar Hausa, wanda har yanzu lamba ɗaya ne tun daga wancan lokacin. In dai har za ka yi gini na tubali to tabbas babu wanda zai ture shi, sai dai ka ce mahadi ka ture. To a wannan lokacin ne aka fara samun wasu sarakuna wanda suke cewa idan aka je guri kamar na tafsirin Jalalaini da sauransu, sukan ce mutane su ringa yin ƙoƙari suna yin gidan laka, sabida a lokacin akan yi yawaita yin gobara, sabida yawan gidajen na bunu ne, ana sa ciyawa ne ko kara ko dashi da dai sauransu, wanda na waje ma yana iya gano wato na cikin gidan. Kuma a wancan lokacin ba sace-sace ake yi ba da wasu abubuwa na ɗaukan magana, kowa na zaune lami lafiya ne, inda suke shan iskarsu mai kyau mai daɗi ba tare da ƙarar motoci da babura da injina ba. Wannan shi ne irin zaman da suke a wancan lokacin. Amma game da irin abubuwan hawa, a lokacin an fi hawan jaki, don a lokacin doki ma bai zo ba. Amma dai aura wato jaki yana nan a ƙasar Hausa. Ɓangaren kiwo kuma akwai wato tumakai, akwai awaki inda ake kiwonsu. Su kuwa raƙuma su ma daga baya suka sako kai, sabida haka wannan batu da muke yi an tafi wato shekara aƙalla 1000 kenan.
Ƙasar Hausa dai bayan wani lokaci wato Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda na uku inda ya tumbatsa bayan ya hau mulki shekara na wato bayan ya hau mulki ya yi shekara 17 yana mulkin jihar Kano, inda kuma ya ce ya kamata Kano ta zama birni. A wannan lokacin ne shekara tana 1112, idan ka cire shekara 17sa to shekara tana wato 995 kenan. Bayan an yi wannan al'amari sai ya tara jama'a inda ya ce yana so wato a gine Kano ta zama birni kamar da irin yadda ake a birnin Farisa, Rum da dai sauran gurare wanda aka killace shi aka nuna masa tsaro. Don kuwa a wancan lokacin akan kawo hari ne a ɗibe duk wani wanda bai da ƙarfi da jarumta da tsafi, ko kuma idan an fi wato sarkin ƙarfi akan ribace mutanensa kuma a tafi da su can su je su zama bayi. Don haka irin ƙauna da Kano da Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda yake yi, ya ce to yana so Kano ta zama birni. Don haka ya tara mashawarta kuma magina wato wanda ake kira da architect a yanzu, inda suka zo suka zauna suka yi shawara suka gaya masa cewar ana iya yin Kano ta zama birni, sai dai a haka gwalolo a yi ganuwa ƙatuwa wacce duk ƙoƙarinka da doki ba zai haura ba, kuma in ya haɗa da zurfi, kuma daga sama akan yi wato ƙofofi na zanƙwaye wanda za a iya kawo hari. Wato idan an kawo harin suna wajen ramin za kuma iya harbin su ta kan matattakala da ƙofofin zanƙwayen na kan badala. Wannan kenan gari ya cika cif cif ba tare da za a iya kawo masa hari ba a sani ba, inda a wannan lokacin ake yin ƙofofi kuma ake saka sarkin ƙofa wanda gidansa yana ta cikin gari kuma yana gurin, wanda daga zarar ya ga abu ba daidai ba zai iya kulle ƙofar gari har sai sarki ya ce ya buɗe ko kuma sarki ya ce masa ya kulle ƙofar gari. A wancan lokacin wannan zaman ake. Don haka Usman Giji Masu aka ba shi shawara ya ce to hakan za a yi, inda Usman Giji Masu ya sa a yi shela birni da ƙauye, kasancewar Kano tana da ƙauyuka masu yawa kuma akwai maguzawa daban-daban. Duk wannan batu da ake dai a lokacin Kano bata zama birni ba. Don haka aka ɗibo mutanen ƙauye da na birni inda aka gaya musu cewa ana so Kano ne a gine ta zama birni, inda suka aminta da hakan. Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda inda ya taso daga can gidan sarauta na Kano ya taho tinkis har zuwa wato Goron Dutse kusa da prison, inda ya ɗan gota prison ɗin inda ya tsaya. Bayan ya tsaya ne daga nan bayan Goron Dutse ta ɓangaren yamma, inda daga nan ne kuma ya ce daga nan gurin za a yi ƙofar gari, daga nan kuma a ci gaba da ginin badala, inda aka yi ƙofar garin kuma aka ci gaba da ginin badala. Shi dai yanda ya zana ƙofar garin aka yi ta kicif, aka kawo ƙyaure daga gidan sarauta aka saka wato ƙyaure kuma na ƙarfe a wancan lokacin. Ko da a wancan lokacin dai daman Kano tana da arzikin wato dutsen da za a yi wato ƙarfe da shi, inda kuma take da maƙera iri daban-daban. Kasancewar Kano sunanta Kano ta samu suna ne mata asalin maƙeri wato Kano maƙeri wanda yake zaune a gindin dala. Don haka kuwa al'amura suka ci gaba da kasancewa. Idan aka haƙa ƙasa sai a ɗibo sai a yi tubali, inda kuma sai a ɗauki tubalin sai a je a jejjera sai a ciccike shi, ake yin katanga mai tsawon gaske kuma da faɗi wanda za ta ɗauki gwagwarmaya. Shi kuma wannan rami na waje daman yana da zurfi kuma ta waje yake. Daga cikin wato ita badalar akan yi mata matattakala da za a iya hawa a hau sama, kasancewar ta cikin gari ne kuma an yi ƙofofi na zanƙwai wanda su kuma maharba na cikin garin Kano suke hawa idan an kawo hari kuma su rinka harbi na bakin ramin wato kusa da gwalalan. Wannan shine yanda Kano ta fara ci gaba, inda aka fara mata ƙofa. Ita dai ƙofar farko da aka fara yi ita ce wato ƙofar Kansakali. Ita dai ƙofar Kansakali an yi ta ne a wancan lokacin ta shekara ta 1112. Bayan an gama ne inda Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda ya zo ya gani ya ce a lalle wannan ƙofa ta yi, ya yi musu yabo, inda kuma ya ce tabbas za a ci gaba da yi ne har sai mun kewaye Kano. Shi dai wannan aiki daman da aiki ana kawo abinci daga gidan sarauta inda ake yanka shanu da awaki a ringa kawo abinci ana ci, duk da an haɗa gayya ne mai yawan gaske wanda suke aiki da ƙwarya da kwando da dundurusu da dai magirbi da dai sauransu, wanda a dama kayan aiki ne na gona, wanda a lokacin babu kwanuka irin wannan da ake ɗiba ana zuwa ana fito da ƙasar. Ana samun amfani da akwashi ne kasancewar babu sauran kwanuka da ake cin abinci a wannan lokacin.
bayan ya gama ne inda ya ce to wannan ƙofa zan sa mata sunanta ƙofar Kansakali. Shi dai asalin Kansakali yanda aka samu sunan Kansakali shine akwai wani wanda ake kiransa da Damuna, wanda ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Kano Maƙeri, wanda shine na farko kuma yana ƙirar Kansakali ne na yaƙi da sauransu, maƙeri ne, inda ake sa ƙofar sunanta Kansakali don kada a manta da shi. Irin dai yanda 'yan siyasa na yanzu suke su ɗauko sunan wani wanda ya abin kirki su ɗora shi su ce shine sunan wannan waje ya zama kaza. Bayan an gama wannan ne sarki ya ce a ci gaba da haƙa, inda aka yanka aka ci gaba da gini, ana ibo ƙasa ana ginin badala. Wannan shine yanda tarihin ƙofar Kansakali ya kasance a cikin ƙasar Hausa. Idan kuna biyo mu a wannan channel namu na Nura Action TV, za ku ji yanda Malam Bahaushe yake da kalarsa, da kai za ka gane wannan Bahaushen ina ne, na Kano ne ko na Zaria ko na Nijar da dai sauransu. Kasancewar kowa da irin siffarsa da aka siffanta shi. Mu dai mutanen Kano an siffanta mu ne da cewar shi Bakano gajere ne, sannan kuma yana da babban kai haka faffaɗa, sannan yana da faɗin kafaɗu da ƙirji, sannan yana da babban hanci kuma yana da idanuwa kuma baƙi ne. Shine yanda aka siffanta mutumin Kano a wancan lokacin. Duk da dai ita Kano ta karɓi mutane daban-daban, wanda wasu daga Libya suke, wasu daga Sudan, wasu daga Misira, sannan daga maƙotan jihohi na ƙasashe da irin su Nijar. Don haka ainihin Malam Bahaushe na Kano dai ga irin yanda siffarsa take. Za mu ci gaba da fito muku da abubuwa da dama. Ku dai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta dinga sanar da ku inda za mu ringa kawo waɗannan tarihi iri daban-daban na ƙasar Hausa, mutane masu kirki da marasa kirkin wancan lokacin, matsafa da sauransu. Duk za mu ringa kawo muku da irin yanda aka ringa gwagwarmaya a wancan lokutan. Sunana Nura Ado. Ku biyo mu, za mu ringa kawo muku a duk lokacin da muka ɗora. Fatan alkhairi.